Me yasa mata mayaudara ne? Me yasa mata mazambata ne? Me yasa mata ba su da amana? Duk yanda ƙawa ta ba ƙawarta amana sai ta ci. To duka wannan amsar tana cikin Kazar Hausa. So sunana Suleiman M Sosis, producer, ma'ana mai shiryawa. Na shirya muku wani ƙayataccen fim mai suna Kazar Hausa. Kazar Hausa fim ne wanda za ku samu duk wannan amsoshin maganganun a ciki da ma sauran abubuwa. Kawai dai kada ku bari a baku labari. Ku garzayo mu kalla a tare da ku a YouTube channel ɗinmu mai suna Abokin Movies da kuma Dalla Dalla TV, wanda a nan ne kaɗai za ku samu wannan shirin mai suna Kazar Hausa. Zai dinga zuwa muku ne duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel. Sannan kuma a gidan TV za su haska muku shi da misalin karfe 8:30. Kada ku bari a baku labari. Kazar Hausa shiri ne na musamman. Ban taɓa shirya fim irinsa ba. Kawai dai ku zo mu kalla. Sannan kuma wani albishir da zan muku, idan kun ga abin da bai muku ba, ku rubuta a comment section. Sannan kuma in kun ga abin da ya muku, ku rubuta a comment section. Za mu duba ga baki ɗaya, sannan kuma za mu faɗa, kuma za mu gyara. In ma kun ce bai muku ba, za mu ajiye shi mu kawo muku wani. Saboda dan ku muke yi, sai da ku sai da mu. Kar ku bari a baku labari.